Jama'a ku lura da kyau ku gani, don gaskiya wata kuna cin naman alade ba ku sani ba. Shi yasa ni duk da an kai da ni irin abubuwan nan na yan gayu ban cika cin su ba. Haka wata ana zaune cikin dama sai ka ji mutane suna ci an ka ɗauko maganar naman alade, ka ni wancin naman alade kaza kaza. Amma da ka samu kuɗi ka iya zuwa supermarket ka je kana sayan abubuwan nan na yan gayu, abubuwan nan na turawa, kana zo kana kana nuna kai kana jin daɗi, kana cin daɗi, baka san kana nan kana cin naman alade ba. Shi yasa na ma yarda da irin abubuwan mu na yan gargajiya, amma irin abubuwan nan wai na kuna yan gayu kai na san akwai matsala. Haka gashi nan su je su gyaggyara abu su sa shi cikin abu da ka gani kana so ka sai baka san kana nan kana cin naman alade ba. Irin abubuwan ga wallahi bala'in tashi hankali gare su, ya kamata ku sanya ido da kyau.